Wani abu da ya ɗaure wa mutane kai shine yadda a wannan sati 'yan bindiga suka yi ta fitowa suna nuna irin maƙudan kuɗaɗen fansa da suke ansa a hannun mutane. A cikin wannan bidiyon idan kuka biyo mu har ƙarshe za mu nuna muku yadda 'yan bindiga suka yi ta wallafa hotuna da kuma bidiyoyinsu kai har ma da irin maƙudan kuɗaɗen da suke ansa na fansa a hannun al'umma. Sannan muna roƙo idan wannan shine karanku na farko da ku danna mana subscribe sannan ku danna like domin samun bidiyoyinmu a koda yaushe da zarar mun ɗaura. Kamar yadda kuke gani masu kallo da saurare, wannan dai shine irin maƙudan kuɗaɗen da 'yan bindiga Fulani masu garkuwa da mutane suke nunawa a shafukansu na sada zumunta, wanda ma suke nuna irin maƙudan kuɗaɗen da suke ansa a hannun mutanen da suka yi garkuwa da su. Duk da dai idan sun anshi kuɗin, wasu sukan saki mutanen da suka kama, wasu kuma za su anshi kuɗin su kuma kashe wanda suka yi garkuwa da shi ɗin. Wannan sana'a ko kuma in ce wannan ta'addanci na yin garkuwa da mutane ba yau ba ne, an daɗe ana yin shi a arewacin Najeriya, wanda yanzu haka ya bazu a wasu sassa na kudancin Najeriya irin su Oyo da Kwara da Kogi da ma sauran jihohin da ke kudancin Najeriya. Lamarin da ya sa ajiya wasu daga cikin jihar Oyo, al'ummar jihar Oyo suka gudanar da zanga-zanga sakamakon sace wasu 'yan makaranta da aka yi baki ɗaya da ma malamansu aka yi cikin daji da su, inda yanzu haka aka yi garkuwa da su. Lamarin garkuwa da mutane ya addaba al'umma da dama a arewacin Najeriya, inda fitaccen mai garkuwa da mutanen nan wato Bello Turji har ya rantsuwar cewa ya daina bayan sulhu da aka yi da shi tsakanin shi da gwamnati da ma al'ummar jihar Zamfara, musamman ma mutanen yankin Shinkafi. Kwatsam bayan sallar nan sai ji mukai Bello Turji ya fito ya ce mutanen yankin Shinkafi sun sace masa bijiminsa sun yi layya da shi, wanda ya sha alwashin cewa sai ya zo ya ɗauki fansa. Lamarin da ya sa al'ummar yankin Shinkafi suka fito suna ba wa Bello Turji haƙuri tare da rantsuwar cewar ba su ne suka saci son shi ba, inda suka ce in ma ba zai haƙura ba to za su mayar masa da shanu 20 a maimakon bijimin sansa da aka sata domin kawai a zauna lafiya. Ubangiji Allah ka kawo mana ƙarshen 'yan ta'adda masu garkuwa da mutane a ƙasanmu Najeriya da ma sauran ƙasashen Afirka. Amin summa amin.